haba mana kaje da dai koyo wannan ya ga kana ka sanu wannan kuma ya kana ka sanu yawa me ba ni yawa malam wallahi zan ga ma gaba da me ba ne kamar zan yi kuka me ba wato malam Inusa ne ya rasu ayo ina rasu shikenan wallahi kuma cin shinkafa na ma ranar sallah malam ne na a gida za mu je a rufe shi alamun fara maganar gadan nan ka sa fa yan bakin rai ka fito? Shigo? Yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bayan da kuka sani suna na Sile Tizeri, jarumi a masana'antar Arewa. Ina masoyan kallon wasanni. Mun zama ku da wata dama insha Allah yanzu za mu fara kawo ta'aziyya duk ranar Lahadi insha Allah. Yanzu mun kai ta'aziyya episode 2 muka kai ko yanzu insha Allah za mu fara sakin mushi ranar Lahadi episode 3 4 5 6 7 har illa masha Allah. Abinda muke so shine ba za mu je mana ba dan Allah muna roƙon duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya yi malam Imam yunusa sannan kuma ya sa albarka a ciki sannan ya sharing din shi ga mutum biyar ba dan gowa da mu ba dan alfarin Allah Muhammad.